gasa, da kirista da musulmi aikin ya fi na wasa. Magana ce ta kasa bambancin na ci kwalarsa, ina za ka yi dokin kiwo baka da dusa. Rabi dole mika muku kai in ya ji yasa, dan kuna dai hakuri ne ba tsoron su kuke ba. Yanci na daraja ta himma ta nasara ta. Yanci na daraja ta himma ta nasara ta. Aiki ja ya same mu arewa, aiki ja ya same mu matasa. Me zai sa mu ta bacci wasu katti su kashe mu, da dai mun aje gwiwa ta bi ta kanmu. To yau mun ga kunun jardal ma ya fi na kamu, su dai kar dai mu ga alƙibla mu da idan mu. To wallahi su bai iya komai ga tsuman mu, dan mun shirya ba kuma jin yaran ku muke ba.